Kissa ko makirci kashi na 10 wallafar Maryam Obam wanda ne Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Girgiza mata kai ta fara yi alaman a'a. Salma ta ce takwara da gaske nake miki ba wasa ba. Sai a sannan Salamat ta samu damar magana ta ce anti dan Allah kar ki ƙara min wannan maganan. Abu ne da ba zai yiwu ba. Ba zan iya auren mijinki ba ko a mafarki balle a zahiri. Salma ta ce kina nufin ba kya son shi? Ta ce ba wai ba na son shi ba ko don taimakon da kuka min dole in so shi balle ma akwai soyayya na musulunci. Salma ta ce to me aibin auren shi bayan kin ce kina son namiji mai irin halin shi? Salamat ta ce haka ne samun namiji irin shi sai an tuna amma ba zan iya auren shi ba dan anti kin yi katangar karfe a tsakanina ko hauka nake ba zan taba auren mijin da kika aura ba. Salma ta ce kenan ni ba ni da iko in miki zaɓi? Shiru ta tana hawaye ta ce anti kina da shi, ke ce uwata ke ce ubana, kina da iko da ni. Amma ta dakatar da ita tare da faɗin tunda ina da iko ba na sai in kuma jikin ce ba kya so. Ta ɗaga mata kai alaman to ta sannan ta tashi da sauri ta bar wajen. Salma ta bi ta da ido tare da tausaya mata ta ce Salamatu wannan shine gatan da zan miki. Amana abu ne mai wuya, na amsa amanar ki, ban san mijin da zaki kawo ba. In ma na ce zan zaɓa miki ban san ya halin shi yake ba, amma nawa mijin na san ko shi waye, na san halin shi, na san ba zai cutar da ke ba. Auren Mahmud shi zai sa in samu kwanciyar hankali. Muna tare. Ji an taɓa ta ta yi firgit ta waiga ta ga Mahmud ne ya hura mata ido tare da faɗin tunanin mai kike haka? Murmushi ta yi tare da faɗin yaushe ka shigo? Ya ce tun ɗazu na yi wajen 5 minutes a kanki amma baki sani ba, kina ta tunani. Lafiya kuwa? Ta yi murmushi tare da faɗin lafiya daya, mu je ka yi dina. Kai tsaye danin suka nufa. Ta tashi za ta zuba mai abinci ya ce ta zauna zai sa da kanshi. Dariya ta yi tare da zama ya zuba a plate ya dawo kusa da ita yana bata shi ma yana ci har suka ƙoshi. Fauziya ce ta shigo cikin fushi suka ido hudu da Mahmud. Ga Salma a jikin shi tana ta faman yi mishi shagwaba. Haushin nata ya kuma karuwa. Ta je ta jinyo Salma ta ture ta tare da sakin ƙara. Allah ya so akan kujera ta faɗi. Nan Mahmud ya tashi ya wanke ta da mari tare da faɗin ke mahaukaciyar ina ce? Ta ce ta gidanku. Wannan kafin ta ƙarasa ya kuma kwashe ta da mari ya ce ki je na sake ki saki 3 mara tarbiya. Ta cakume shi tana faɗin wallahi baka isa ba, yau ko ni ko kai sai na kashe ka sannan in kashe wancan yar iskan da abin da yake cikin ta. Hajiya Binta da ta shigo da kaya niki na bebi ta kawo ma Salma ta zuzu ta ji ana rigima ana za a kashe mata ɗa da jika. Dan ta kira police suka shigo gidan ta ce ku kama min ita. Fauziya da mamaki ta ce wallahi baki isa ba, ai zan fito sai na kashe ku wallahi. Nan police suka tasa kiyarta suka yi gaba da ita. Salma gaba ɗaya ta shiga cikin tashin hankali. Hajiya Binta ta matsa kusa da ita tana faɗin sannu ƴata bata dai taɓa ki ba ko? Kafin Salma ta yi magana nan Mahmud ya fara bata labarin farkon abin da ya faru. Hajiya Binta ta yi shiru tare da faɗin kai haƙuri, duk ni na ja maka, na tsani matarka haka kawai ba tare da ta min komai ba. Ina ta matsa maka ka yi aure, gashi na baka yar uwarka tana kirarin za ta kashe mu. Hajiya Binta har da hawaye ta ce ma Salma dan Allah ki yafe min duk abin da na miki. Salma ta ce mama baki min komai ba, ke fa mahaifiya ta ce komai kika min kin isa ne, ban taɓa rike ki a raina ba. Hajiya Binta cikin kuka ta ce nagode, Allah ya miki albarka ya sauke ki lafiya. Salma ta amsa da amin. Mahmud yau yana cikin farin ciki ya rabu da Fauziya, zai zauna da kashi sai matar shi suna ta fira. Hajiya Binta ce ina yar amanan ki? Salma ta ce tana ci ɗaki. Hajiya Binta ce Allah sarki, bari in zo in wuce dare yayi, ga kaya can ɗazu na amso su, na ce bari in kawo shi ne na ji wannan bala'in, kayan bebi ne masu tsadan gaske. Ta tashi suka raka ta har mota sannan suka dawo. Yanzu gida ya dawo na Salma, sun sha love ranar ita da Mahmud, duk da ta nuna mai bai kamata ya saki Fauziya har saki 3 ba. Washe gari da safe suna breakfast Salma ta kalli Mahmud ta ce ya kamata ka je ka sa a saki Fauziya. Ya bata fuska tare da faɗin dan Allah Salma kar ki ƙara min maganar Fauziya a nan. Ta ce shikenan ba zan ƙara ba, kai haƙuri please. Ya murmushi ya ce matar da take ikirarin kashe ki shine har kike tausaya mata, dole sai a hukunta ta. Salma dai shiru ta yi, amma inda za a binata da an barta da halinta an sake ta, za ta haɗu da daidai ita.
in dai duniya ce wanda bai zo ba ma tana jiran shi, balle wanda yake cikin ta. Mahmud ya kase ta da faɗin, yau kina da zuwa hospital, tashi mu je. Ta ce to, ta kira Salamatu suka fita. Bayan ya kai su asibitin ya ce bari ya je ya dawo kafin su gama. Ta ce to, kai sai gidansu yayi. Nan ya ga Hajiya Zaliya tana ta ba ma Hajiya Binta hakuri akan a saki Fauziya. Hajiya Binta ta yi banza da ita. Ganin Mahmud ya sa ta fara faɗin, dan Allah da ɗana ka yi haƙuri ka sa a sake ta. Hajiya Binta ta ce ai babu ruwan shi a wannan maganan, bai isa ya yi komai ba sai yanda da ce. Hajiya Zaliya cikin fushi ta ce shikenan, in baki sa an sake ta daɗi ba, za ki sa a sake ta wuya. Ta fita fu. Hajiya Binta ta ce ina jiran ki. Mahmud ya gaida ta amsa, sannan ya zauna ya ce mama, ni a nawa ganin da an sa an sake ta ko don zumuncin da ke tsakani. Hajiya Binta ce haka ne, amma ba yanzu ba, sai na ga abin da Zaliha za ta yi. Ya ce kar ki biye mata, ɓacin rai yasa ta faɗi haka. Nan Mahmud ya shawo kanta ta yarda, sannan ta ɗauki waya ta kira police ta bada umarnin a sake ta. Mahmud ya ce bari ya koma hospital ya bar Salma a can. Ta ce ita ɗaya, dan mai zaka bar ta? Ya ce ita da wannan yarinyar ne. Ta ce oho, to maza ka koma. Hala sun gama ya tashi ya fita. Fauziya gidansu ta yi. Hajiya Zaliya tana falo a zaune. Ta ganta ta ce Fauziya aka yi kika fito? Ta ce haka kawai suka ce in zo in wuce, kuma gidan iyayena zani, kar in ce zani gidan Mahmud. Hajiya Zaliya ta ce bari zan yi maganin su wallahi, duk da ya sake ki sai na wulakanta Hajiya Binta, ita da ɗanta wallahi. Fauziya ta ce ko ke baki haka ba, ni sai na yi. Matsala ta ɗaya shine ban da kuɗi a hannu, ina ganin gidan nan zamu sa a kasuwa. Hajiya Zaliya ta ce to ina zamu zauna? Ta ce haya zamu kama a hankali na siyan mana wani, amma yanzu ina buƙatar kuɗi. Hajiya Zaliya ta ce aiki duk abin da ya dace. Wani boka a Maiduguri da na samu labarin shi, an ce wallahi in yi maka aiki kafin ya karye sai an yi da gaske. Fauziya ta ce to sai mu je can yanzu, ki kira dillali ki faɗa mai gidan na a kasuwa ki. Hajiya Zaliya ta ce an gama. Mahmud suna ɗaki shi da Salma. Ta kalle shi ta ce daya? Ya amsa da na'am. Ta yi shiru na wani lokaci. Ya ce ya na ji kin yi shiru? Ina ji. Ta ce ina so ka min wani abu guda ɗaya. Ta ce Salma, koma guda 100 ne zan miki in dai kina so. Ta yi murmushi tare da faɗin kayi alkawari? Ya ce yes na yi. Ta ce to dama ina so ne ka auri Salamatu. Tashi tare da faɗin what? Lokaci ɗaya ya yi murmushi tare da faɗin wani irin wasa ne Salma? Kar ki manta we are not in April ba, balle ki ce kina pulling ina ne. Ita ma murmushin ta yi tare da faɗin dear I'm serious, ba wasa nake ba, ina so ka auri. Daga mata hannu alaman ta yi shiru. Ya tamke fuska ya ce Salma, daga yau ba na son ki ƙara min wannan magana, in dai ba so kike ki ga fushi na ba. Tashi ta yi ta zo kusa da shi tana hawaye tare da riƙe mai hannu. Ganin tana hawaye yasa ya ji wani iri. Ta ce da ya kai haƙuri, ban faɗi haka da in ɓata maka rai ba, ban kuma faɗi hakan ba sai da na yi tunani sosai a kai, kuma kar ka manta ka min alƙawari komai na faɗa za ka min. Ya ce look Salma, ba wai ina so a yi ta wannan maganan ba, ki bari zan duba mata miji wanda zai aure ta, kin ji? Ta ce idan ka duba mata miji, shin mai kalan halinka ne ko kuma zai iya rike ta kamar yadda kai za ka iya? Ya ce shiru ya yi yana kallonta. Lokaci ɗaya ya ce Salma, bari ki ji ko da ba iri na bane, kar ki manta akwai wanda suka fi ni, ki haƙuri ki bar wannan maganan please. Shiru ta yi tare da matsawa daga kusa da shi. Ta juya baya tana kuka mai ƙara kaɗan. Ta ce wannan ne karo na farko da na taɓa nuna ina son abu ka ƙi min. Gaba ɗaya jikin shi ya sanyi. Ta ci gaba da cewa wanda ko a mafarki ba zan taɓa yarda za ka ƙi abin da ni nake so ba. Matsowa ya kusa da ita tare da janyo ta jikin shi ya ce Salma, me yasa kike son in aure ta? Ta ce Mahmud, yarinyar nan amana aka bani ita, kuma ta isa aure, ba ta da saurayi. Ta ce tana son namiji mai hali mai kyau, ni kuma na san nawa mijin yana da hali mai kyau, sai yasa naga ya dace kai ka aure ta. An ce imanin ɗayanku baya cika har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da ya so ma kansa. Mahmud, kai nake so kuma nake ganin nayi dacen miji, dan mai zai sa in ƙi so ka aure ta tunda na san halinka? Ta ce dan Allah ka yarda, hakan zai sa ni farin ciki. Ya yi shiru har na wajen minti 4 babu abin da yake ƙara a ɗakin, sai sautin kukan Salma yayin da yake ji har cikin zuciyar shi. Ya ce shi kenan, tun da haka kika ce na amince, amma ki sani ba zan aure ta ba har sai an nemo danginta. Cikin murmushi ta ce kar ka damu, wannan mai sauƙi ne. Ta ce na gode Mahmud, Allah ya bar mu tare, ya baka ikon yi mana adalci. Fauziya sun sai da gidansu a ranar da aka biya kuɗin suka yi Maiduguri wajen sabon boka.
Fauziya ji take kamar mota baya sauri dan ta kosa ta ganta a gaban shi, dan tana ganin idan ta je duk wani matsalanta ya tafi kenan. Gudu suke zubawa, karan harbi suka ji an fasa musu taya, dan motar ta faɗi ta fara kundin bala ta tsaya ta cikin daji. Har ta tsaya 'yan fashin suka ƙarasa motar tana kife, da yake suna da yawa sun kai su 15 suka fara ƙoƙarin daga motar. Cikin ikon Allah suka daga ta, yayin da duk 'yan motar sun ji jiki, wasu kuma sun mutu, ciki har da Fauziya wanda ta rasu. Hajiya Zaliya kuma kafanta ɗaya ya karye, ga harshenta ya datse, direba ɗin ma ya rasu, da wanda suke gaba bai fi mutum 3 suka rayu ba, dan 'yan fashin suka ɗibe duka kayan motar suka wuce. Hajiya Zaliha ganin Fauziya ba ta motsi, ta tabbatar ta rasu, gashi ita babu daman magana, babu baki, harshe ya datse da ƙarfe, ga karaya a ƙafa, kuka take kaman zararra, tana takaici. Namiji ɗaya sai mata 2 suka rayu, su ma duk sun ji jiki, sai Hajiya Zaliha. Nan namijin ya fita da ƙyar yana tsayar da mota, amma kowa yake tsayawa, sai wani mai motar albasa ya tsaya nan ya mishi bayani abin da ya faru. Yana ta salati ya ce ina sauran, ya ce suna ciki. Nan ya ce bari ya ƙarasa, gaba ɗaya akwai a gari sai a sanar da sarki. Hakan ko aka yi, aka kira sarki da mutan gari da 'yan sanda, aka kwashe wa'inda suka mutu, aka kira tashar mota aka sanar domin su kira 'yan uwan su. Ita dai Fauziya a nan aka binne ta, yayin da wasu 'yan uwansu sun zo an tafi da gawar su. Hajiya Zaliha kuma an ɗaure mata kafa hannu. Rayuwa kenan. Hausawa na cewa in zaka gina ramin mugunta, gina shi gajere, watakila kai zaka faɗa. Hajiya Zaliya tana gidan mai gari, babu abin da take sai kuka tare da nadama, tana faɗin na cuce ki Fauziya, na ɓata ki da bin malamai, kin mutu akan turban. Matan mai gari in suka ga tana kuka su yi ta tausaya mata. Hajiya Binta da Mahmud Hajiya Binta da Mahmud ya yi maganan auren, ta ki yarda, ta ce san bata amince ba, akan me zai ƙara aure, ya ma rasa wacce zai aura sai wannan yarinyar da ba a san kowa nata ba. Gwara ka zauna da Salma, ita ɗaya ya fi maka. Ya ce mama Salma ce ta matsa min akan in aure ta. Na Hajiya Binta ce ba na son wasa, ya faɗa mata komai. Nan ta yi shiru tare da faɗa lallai Salma wannan abin da take shirin yi ban taɓa gani ba, gaskiya tana da zuciya mai kyau, amma baka san dangin yarinyar ba. Ya ce Salma ta sa an yi bincike, akwai wani yayan babanta ya ce babu komai, shi ya amince, yanzu turawa kawai za a yi da komai a ɗaura. Ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi, ya amsa da amin. Yau Salma ta tashi da mugun ciwon mara, sai ya tashi ya lafa. Mahmud yana lura da ita, ya ce su je asibiti, ta ki, sai da ƙyar da ta ga ciwon na ƙaruwa. Suna zuwa asibiti aka ce haihuwa ne, na aka kai ta labor room. Mahmud ya kira Hajiya Binta da Hauwa, kusan a tare suka zo asibitin. Salamatu tare da su Salma suka zo, kowa yana roƙon Allah ya sauke ta lafiya. Cikin ikon Allah bata wuce minti 30 ba, ta yafo 'yan 3, maza 2 mace 1. Wayo Allah, so ku ga murna wajen Mahmud da Hajiya Binta, abin ba a magana. A ranar suka dawo gida ba su kwana ba. Mahmud sai kashe kuɗi yake, komai ya bayar, ya ce a siyo, shi ma ya siyo da kanshi. Salma ta ce tana son ran suna a ɗaura auren Mahmud, bata faɗa mishi ba, ta faɗa ma Hajiya Binta. Aiko hakan aka yi, ta tura mutane aka tafi ba tare da sanin Mahmud ɗin ba. Balle Salamatu ita da bata san komai ba, an kashe naira kaman babu gobe. Mazan an sa sunan mahaifin Mahmud Alhassan, wato nickname nashi Farhan, sai ɗayan kuma sunan baban Salma Muhammad, nickname ɗin shi Anan, sai macen kuma sunan Hajiya Binta Fatima, nickname ɗinta Zara. An ci suna an watse, har 'yan ɗaurin aure sun dawo an ɗaura. Dama Salma ta kira mai lalle ana gobe suna, ta musu kayan ɗakin Fauziya gaba ɗaya an kwashe su aka sa sabo. Ta ce Salamatu ta je ta yi wanka, ta ba ta kaya ta sa, ta amsa ta yi wankan, sannan ta sa ta fito ta kai ta ɗakin Fauziya. ta ce ta zauna. Tana zuwa Mahmud da ke ɗakin ta yana kallon yaran shi yana dariya. Ta zo ita ma ta yi dariyan tare da kama hannun shi, ta ce su je ya gani, bai musa ba, ya bi bayanta ya ga ta yi ɗakin Fauziya. Ganin Salamatu a ciki ya sa abin ya bashi mamaki. Ita ma kanta Salamatu sai da ta ji faɗuwan gaba. Salma ta yi murmushi tare da faɗin yau ka zama mijin Salamatu, ita ma ta zama matarka, an ɗaura muku aure yau. Ya ce Salma me haka?
nan ta faɗa mishi yadda aka yi. Shiru yayi yana kallon ta. Salamatu kuma kuka take yi. Salma ta kama hannun Mahmud tare da zaunar da shi akan kujera da Salamatu take ta ce Allah ya baku zaman lafiya. Sannan ta fita, tana zuwa ɗaki ta fashe da kuka tare da baƙin kishi da ta ji yana taso mata. Lokaci ɗaya ta share hawaye tare da ƙoran shedan ta matsa kusa da yaran tana kallon tana dariya tare da gode ma Allah. Bayan wasu shekaru Salma ta ƙara zama babban mace, ga naira tana juyawa sosai. Yanzu tana da yara 5, ta ƙara haifan yara 2 maza, duka aka sa musu Yusuf da Ibrahim, yayin da Salamatu kuma take da yara 2, mace 1 namiji 1, Zainab da Usman. Salma ta ƙara mallake zuciyar Mahmud da kissa irin nata, ga wani irin girma da Salamatu take bata, sai abin da Salma ta ce ake yi a gidan. Komai na Mahmud ya so ya sa sunanta ta ce a'a ya sa na yaran shi, hakan kuma aka yi. Hajiya Zaliha ita ma Allah ya mata rasuwa bayan ta yi jinya mai tsawo, ta ji jiki sosai tare da yin da na sani. Ƙiya ce Hauwa ta zo gidan Salma ita da yaranta su 3 suna ta fira da Salma. Hauwa ta ce wai Salma har yau baki faɗa min irin naki kissan ba? Ta yi dariya ta ce bari in faɗa miki, ba wasu abu bane masu wuya, kema kin sani sai dai kiki yi. Hauwa ta ce ina ji. Salma ta ce Hauwa da farko mace ta fara sanin waye mijinta, ta san me halin shi, ta san me yake so, me baya so. Babban abu shine ki sa ma kanki haƙuri, domin shi namiji a koda yaushe yana ɗaukan kan shi sarki, matar shi kuma baiwa. Yana so idan ya miki abu duk da shine da laifi, ki ba shi haƙuri, ki nuna ke ce da laifin ba shi ba. Sannan kuma duk wani hanya da zai sa ke ki mishi laifi kar ki bi ta. Sannan idan namiji yana fushi kar ki kai mai wata bukata naki, ki haƙuri har sai ya sauko, ko da kuwa buƙatar babba ce, ki ajiye ta a gefe, ki san yadda zaki rarrashe shi ya sauko. Kar ki ce ke bai dame ki ba tunda a waje aka ɓata mai rai, ke ma bari ki ƙara mai wani. To kin ga in kika yi haka kin ja ma kanki matsala. Sannan kar ki dinga yi ma miji wasa da abinci, ko da kuwa kina fushi da shi, ki yi mishi abinci dan namiji ya tsana ya zo gida ya tarar ba a mai abinci ba, wannan abin zai iya ja muku mugun matsala. Sannan ki zama mai tattali da dukiyar miji. Sannan idan ya ce yana son abu, ki nuna kin fi shi so, in dai bai saba ma addini ba. Kamar ni a lokacin da ya ce zai ƙara aure, mahaifiyar shi ta matsa mai, na ce na amince, ban yi wani hayaniya ba. Kin ga a lokacin ji na yi kamar zan yi hauka don tsabar kishi, amma na daure na haƙura. Inda na tada hankali na mishi hauka duk da yana so na, sai ya ji wani kala, halasan ya ragu, ya zo ya fara gaya min magana, shi kenan na zubar da kima na. Wani namijin ma sai ya sake ka. In kuma ka sami mai surutu sai ya faɗa ma amaryar haukan da kike yi. Kin ga tun kafin ta shigo ta raina ki, shi ma kin zubar da kimar ki a wajen shi. Amma da nayi haƙuri kin ga komai ya wuce. Har ta Fauziya da aka ɗaura mishi wani irin asiri ne bata yi ba, amma da yake Allah ya san bani da haƙƙi, sai abin ta ya koma mata. Mata da yawa inda za su duba za su ga asiri wallahi baya aiki. Biyayya da iya kissa shi ke sa namiji soki. In kuma Allah ya jarabta mutum asirin yayi kwana 40 ne fa ya karye. In Allah ya ɗauki ranki kina wannan aikin, mai zaki ce ma Allah? Sannan ko su bokayen za su ce asiri baya yi sai da biyayya. Idan kika yi tunani tunda sun ce haka, sai ki duba dan me to zan kashe kuɗi na a banza, sai ki biyayyan kawai ki gani. Hauwa ta ce wallahi Salma haka ne, kin yi gaskiya, amma me yasa kika ƙara Mahmud aure? To ta yi murmushi ta ce Hauwa duniyar guda nawa ce, mata da yawa sun sa bakin kishi akan kishiya. Inda zaki tara mata 100 ki ce wai akan mai yasa suke kishi da kishiyoyinsu, wallahi da kyar ki samu guda 10 wacce za ta ce ga dalili. Kuma fa kar ki manta duniyar ba zama muka zo yi ba, za mu mutu mu barta. In kin hana mijinki aure, idan kika mutu zaki hana shi ne? Ba za ki hana shi ba. Ga cikin bata duniyar ki wajen malamai, lahirar kuma ki je bata samu ba. Yanzu da na hada Mahmud da Salamatu, ba karamin ƙara ɗaukaka na yi a ran shi ba. Haka ita ma yarinyar tana bani girma sosai. Mai yafi wannan daɗi? Mijinka duk inda ya zauna ya ce ki yar aljanna ce, ya dinga labarin alherin ki a ko ina. Salma ta yi shiru tare da cewa kin san wani abu Hauwa? Ta girgiza kai alama a'a. Ta ce wannan abin da na yi shine kissa wacce babu bokan da zai baki ita. Yanzu sai ki faɗa min
tsakanin kissa ko makirci, wanne ya fi? Hauwa ta ce kissa, ni ma na koya zan je in yi don in gyara rayuwar gidana. Suka sa dariya tare da tafawa. To ni ma dai a nan zan tsaya, sai mu ce alhamdulillah. To a nan muka kawo ƙarshen littafin kissa ko makirci wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta wallafa shi, wacce kuka fi sani da Maryam Obam. Sai kuma mu ce Allah sa darasin da yake ciki kun ɗauka, sannan kuma kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana da mu na makaranto. Sai mu ce mu haɗe a cikin wani sabon littafin mu mai suna Dukiyar Marayu, wanda za mu fara kawo muku ba da jimawa ba. Mun gode.